Alhamdulillah yau ma rafin ba kowa, kaga zan yi wanka na in sakata in wala yau har sai na gaji. To ai yau ko kifi ko kwado ba zai kai ni jin daɗin wanka a ruwan nan ba. Wayo Allah na, dama haka aljanun ruwa yake, ba taba ganin aljanun ruwa ba. Wai Allah ya taimake ni yau da kwana na ƙare. Dan na subscribe domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun dora.